Jerin jaruman TikTok waɗanda aka rufewa akawun a wannan sati. Waɗannan dai jarumai sun wayi gari da wannan yanayi na rufe akawun, amma abin mamaki waɗannan jarumai gaba ɗayansu na arewacin Najeriya ne. Waɗannan jarumai sun haɗar da Gfresh Al-Amin, Saka Saka, Sadiya Haruna, King Kabir, Gulde, Zumzum, Nana Khadija, Zara Diamond, Abdul Gaya, AK na kowa. Waɗannan jaruman ba iya su kaɗai ne jaruman da TikTok ɗin suka rufewa akawun ba. Akwai Murja Ibrahim Kunya, wadda kusan ita ce molita a cikin waɗannan matasa da suke abubuwa a cikin TikTok, wanda ita kuma ta lashe wannan zango, sai dai ba mu san me zai faru gaba ba, amma suna ganin abin da sa hannun wasu hukumomi a ciki. Sannan kuma wasu mutane daga cikin gari suna farin ciki da wannan abu da ya faru, don suna ganin cewa kamar an toshe wata hanya da za a rage ɓarna da suke yaɗawa, wadda ta saɓa da shari'ar musulunci da kuma tarbiyya ta Malam Bahaushe. Shin jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan abu da ya faru da waɗannan jarumai? Ku ci gaba da biyo mu a wannan feji domin samun cikakkun bayanai akan abubuwan da suke faruwa a yau da gobe.